Kamar yadda wajjam'iyyar APC ta ƙasa ta yi umarni, Sanata Sabo Muhammad Nakudu mai wakiltar jigawa ta tsakiya ya sabunta katinsa na zama ɗan jam'iyya a garinsa na Sindimana. Sanata Sabo Muhammad Nakudu, wanda ya sami rakiyar shugabannin jam'iyyar APC na yankin, ya sabunta katin nasa na jam'iyya ne a akwatinsa mai lamba ɗaya ƙofar arewa a garin Sindimana da ke ƙaramar hukumar birnin Kudu bisa amsa umarnin uwar jam'iyya. Sanatan, wanda ya bayyana gamsuwarsa kan yadda tsarin sabunta katin jam'iyyar ke gudana, ya bayyana cewa sabunta kati da kuma yin rijista ga sabbin mambobi abu ne da ya dace. Yana mai bayyana shi a matsayin hanyar da za ta tabbatar da ci gaba da haɗin kai da nasarori a jam'iyyar. Alhamdulillah, na zo na yi rijista, kuma na kira ga sauran 'yan uwa na su zo su yi rijista, saboda a samu jam'iyyar nan tamu mai albarka ta samu ƙarfin gwiwa, ta samu kuma magoya baya wanda duk wanda ya ce mana kule mu ce musu cas. Sanatan ya buƙaci ɗaukacin 'yan jam'iyyar APC da kuma sauran masu sha'awar shiga jam'iyyar da su tabbatar da ganin sun yi rijistar a daidai wannan lokacin domin samun damar damawa da su a dukkanin abin da ya shafi ci gaban jam'iyyar. Inda za a ce jam'iyya ta ƙayyade members ɗinta, babu, ba haka ba ne. Wannan abu da ake yi ko da bayan sati biyu in an gama za a kuma dawowa kuma wani lokaci a ci gaba. Duk wanda yake so ya rijista zai samu, kuma za a yi mishi rijista a wannan jam'iyya tamu. Kuma muna fata su ma sauran da ba sa yi, sauran jam'iyyu, duka sauran mambobin su zo nan su yi rijista su shigo jam'iyyarmu. Nakudu ya kuma bayyana yaƙinin cewa jam'iyyar APC kamar yadda ke mulkin ƙasar nan za ta ci gaba da samar da abubuwan more rayuwa a faɗin ƙasar. Idan dai ba a manta ba, jam'iyyar APC ta ware makonni biyu domin sabunta katin 'yan jam'iyyar da kuma yin rijistar sabi a faɗin ƙasar nan, lamarin da ke gudana a yanzu haka kamar yadda ya zamanto na farko a tarihin jam'iyyar tunda aka kafa ta, domin bayar da dama ga mambobi da su zamanto 'yan jam'iyya masu 'yanci. Ibrahim Isiyaku, labarin JTV.